Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhum. Kamar dai kullum tare da ni Dr Adamu Salisu Hassan, shugaban cibiyar Humanity Center for Natural Medicine and Research. Santa da ta kware gurin zakulo cututtuka da suke damun al'umma da kuma samar da maganin su. Gado da masu masarautar maganin jihar Kano kuma PRO na kungiyar masu maganin gargajiya ta kasar reshen jihar Kano wanda aka fi sani da 90MP. A yau zamu yi magana ne dangane da matsalar da take faruwa sakamakon istimna'i wanda a turanci ake kira masturbation. Masturbation istimna'i wato wani abu ne wato wanda yake zama hadari ga lafiyar dan adam. Wasu basu ma fahimci menene abin da ake kira istimna'i ko kuma abin da istimna'i yake jawowa ba. Istimna'i shine abin da wato mutane sukan yi wasu lokuta don gudun afkawa zina sai su zanto cewa suna yin amfani da hannunsu domin biya wa kansu bukata. Wannan abin kamar yadda kimiyya ta zo ta bayyanar akan cewa azzakarin dan jijiyoyi ne suka kewaye shi, kuma akwai wani tissue wato wata tsokan nama wadda take jan jini, wadda sai ta ja jini ta koshi sannan ne azzakarin dan adam yake tashi, da kuma wato wasu marakai da yake da su daga jikin wani cord na spinal cord da yake jikin kashin gadon baya, wanda jijiyoyi ne suka dauro jikin azzakari suka tafi suka riko wannan spinal cord din. Saboda haka daga lokacin da mutum yake amfani da hannunsa don biya wa kansa bukata yakan lalata waɗannan jijiyoyin gaba daya. To kamar yadda muka sani wato zuciya tana da ruwa da tsaki akan kowane organ da yake jikin dan adam. Duk lokacin da aka ce ka lalata wata jijiya a cikin jikinka, to idan zuciya ta bugo jini sai ya dinga gaza zuwa inda ake so ya je. To daga nan azzakarinka zai daina tashi yadda ya kamata, saboda jini baya zuwa gurin yadda ya kamata. Sannan kuma zaka samu kanka cikin matsalatsalu masu yawa. Da farko dai akwai wata matsala da ake kira depression. Ita depression wato matsala ce ta damuwa da za ta zo ta kama zuciyarka ya zamto cewa ko da wani lokaci kana cikin kunci a rayuwa ka gwammaci cewa tamkar dama dai baka doron duniya da ka fi hutawa. Sannan akwai matsala da take da ake ce Alzheimer a kimiyyance, wato wata cuta ce wadda take kama wasu dakuna a cikin kwakwalwa, wadda take saka mantuwa ya zamto cewa duka abubuwan da ka haddace a baya sai ka zo ka manta. To lokacin da mutum yayi istimna'i da ya kai tsawon wata daya, to ya gaba da hadarin waɗannan cututtuka da muka yi bayani. To duk lokacin da aka ce zuciya ta samu matsala idan ta bugo jini ba ta zuwa wata gaba, to ita da kanta zuciyar ba za ta zauna lafiya ba. Wannan din yana saka matsala ta kamuwa da ciwon zuciya da kuma cututtuka daban-daban waɗanda ke da alaka da zuciya. Da zai zama duk jikinsa yana ciwo ya ma rasa ma menene abin da yake damunsa, ya zo ya kamu da rama ya dinga ramewa, a iya cewa ma kamar ya kamu da cuta mai karya garkuwar jiki ne, domin yana iya sawa garkuwar jikinsa ta yi ƙasa. Wannan shi istimna'i din yana da matsala mai tarin yawa da yake haifarwa gangar jiki sakamakon wato toshe wato jijiyoyin da suke iya kawowa wato jini zuwa ga gabar jima'i ta yaya maza. Matsalar da yake iya haifarwa ya sa mutum ya samu infertility, wato ya zamto cewa ba zai iya haihuwa gaba ɗaya ba. Sannan daga lokacin da kai istimna'i na tsawon wata ɗaya idan baka yi gaggawan neman magani ba, to idan baka yi sa'a ba zai zamto cewa ka rasa al'aurarka kenan gaba ɗaya. Wannan cibiya tamu mai albarka Humanity Center for Natural Medicine and Research ta yi tanadi na magungunan istimna'i da dukkanin cututtukan da suke kewaye da istimna'i waɗanda istimna'i yake samarwa. Kawai dai za a iya neman mu a cibiyarmu da ke da suna Humanity Center for Natural Medicine and Research a cikin garin Kanan Daba, Nigeria. Da an bar primary ta Goron Dutse kafin Kwanar Police Station din Bala, muna nan a saman Bene daga arewa muna kallon kudu opposite Ababu mai kayan sauti. Ko a iya neman mu akan lambobin wayarmu daga ko ina ake a faɗin duniya. Wannan santa tamu tana iya tura magani daga ko ina a faɗin duniya.